Kwankwansa mai girma kana nan da alfarma. Na ce ku zo ga gidan girma, ga wanda shi ke da alfarma. Sannan ku ce masa tunjumma, ga jarumi mai yawan hidima. Kwankwansa mai girma kana nan da alfarma. Kwankwansa mai girma kana nan da alfarma. A zage ka ai suna, masu yaban ka na suna. Tafiyar ka mai daraja mu ba ma budurce ba. Kwankwansa mai girma kana nan da alfarma. A zage ka ai suna, masu yaban ka na suna. Tafiyar ka mai daraja mu ba ma budurce ba. Masanin gobe har jibi, ka tsare mu inda na sani mun wuce gulbi. Zabin da kai mana mun rike rabbana mun bi, ba dan halin mu ba kai ka san kanmu ba mu ba. Kwankwansa mai girma kana nan da alfarma. Architect Yusuf dan Juma ya ce ta yo zafi, nazare mazan ba san ni dai kar ta yo zafi. A jira akwai dai lokaci zan cire murfi, yanda in aka ce masu motsa ba sayo ba. Tafiyar ka mai daraja mu ba ma budurcewa. Kun san akwai bara gurbi, sannan akwai dan kwai, sannan da yanci rani sai damuna ta kai. Su koma gida noma siyo yanzu ma sun kai, kuma za su dawo ba fa sun tafi kenan ba. Kwankwansa mai girma kana nan da alfarma. A zage ka ai suna, masu yaban ka na suna. Tafiyar ka mai daraja mu ba ma budurcewa. Architect Yusuf dan Juma ya nuna jin daɗi, tafiyar gidan yan kwankwasiya akwai faɗi. Wasu ma suna gefe guda ba ka jin kauɗi, amma masoya ne kwarai ba na wasa ba. Kwankwansa mai girma kana nan da alfarma. Ita kwankwasiya ta zamo shimfiɗar girma, duk inda ka je zahiri ka ga alfarma. Kuma babu mummunan zato ko hauma, ba za ka gan mu muna ta roƙo da maula ba. Tafiyar ka mai daraja mu ba ma budurcewa. An zagi kwankwasa an yi suna muna kallo, wasu ya zama neman abincin su bololo. Sai sun yi za su ci babu kunyar idan kallo, haka ma ashe wata daraja ce da alfarma. Kwankwansa mai girma kana nan da alfarma. A zage ka ai suna, masu yaban ka na suna. Tafiyar ka mai daraja mu ba ma budurcewa. Duk wanda Allah ya yi wa ni'ima ta biya kai, sai an tabinsa da hassada martaba ta kai. Duka wanda kajja ana ta zagi sai ya kai, domin inda bai kai ba ba za a zaga ba. Kwankwansa mai girma kana nan da alfarma. Ka wuce mu je turmin gida sha da kan mata, a dake ka yau a dake ka ma gobe haikanta. Na ga duk masu zagin ka masu kawagata, ridda siyasa ku gane ba kansu farau ba. Tafiyar ka mai daraja mu ba ma budurcewa. Tsawar cikin dare baba mai ta da mai bacci, kai ne bakin jeji a rasa ka tokaci. Karyar miyagu baba kurwar ka mai ɗaci, tafiya da kwankwasa mu ba za mu ji tsoro ba. Kwankwansa mai girma kana nan da alfarma. A zage ka ai suna, masu yaban ka na suna. Tafiyar ka mai daraja mu ba ma budurcewa. Babban rufi na madobi taka da alfarma, duk wanda zai taɓa namu sai mun taɓa mu ma. Gode wa Allah al'umma kai yi wa hidima, duk wanda ya yi da sannu za a yi mai shi ma. Kwankwansa mai girma kana nan da alfarma. Tafiyar mutanen rogo na zo da sakona, honorable Abdullahi san rogo wakena, Abdulkadir Idi zare rogo sakona, honorable Jibril Ismaila Balgora na Tafiyar kwankwaso. ka mai daraja mu ba ma budurcewa.
kwankwaso mai girma. Kwankwaso mai girma kana nan da alfarma. A zage ka yi suna masu yabon kana suna. Tafiyar ka mai daraja mu ba ma butulcewa. Na gaida Nura Husaini ga almadaki, na sa da Yusuf Bello dan batta banaki. Alhaji Jamilu ɗan katako mutumin kirki, Hajiya Salo ƙasa ta Saudiya mai girma. Kwankwaso mai girma kana nan da alfarma. Na sa da Abdullahi Musa a wake na, tsawon TS ne shi na kwankwaso ogana. Alhaji Nasiru ɗan Faransa idanuna, Alhaji Abdul Qadir na kwankwaso hidima. Tafiyar ka mai daraja mu ba ma butulcewa. Alhaji kuma da gwalkata so kiɗa ya zo, na gaida abba na abba al-Mustapha Gwarzo. Yahaya Musa na gaida ɗan hajiya na zo, na sa da Saifullahi kwankwaso mai girma. Kwankwaso mai girma kana nan da alfarma. A zage ka yi suna masu yabon kana suna. Tafiyar ka mai daraja mu ba ma butulcewa. Na sa da Zainabu Abdu Bako cikin mata, Amina HOD ga hajiyar mu mai gata. Hajiya Halima Uba Jallu na sanyo ta, shugaban zawarawa ga atinan mu mai girma. Kwankwaso mai girma kana nan da alfarma. Sannan da A'in Jabar Bani Mantaki, Mariya Ali Zage ta Saudiya mai tsarki. Banto ta kofar ruwa na gaida yar kirki, ayi afuwa yan kwankwasi yanmu mai girma. Kwankwaso mai girma kana nan da alfarma. A zage ka yi suna masu yabon kana suna. Tafiyar ka mai daraja mu ba ma butulcewa. Sabonka ya je akita da kokari kayi na kwankwaso. Kwankwaso mai girma kana nan da alfarma. Yusuf dan Juma zarewa Kano na soyayya ga kwankwaso. Kwankwaso mai girma kana nan da alfarma. Akita ta azana gida da ofis nuna wasu kwankwaso. Kwankwaso mai girma kana nan da alfarma. Da jinjina honorable Abubakar Mustapha Rogo kwankwaso. Kwankwaso mai girma kana nan da alfarma. Mutumin kwarai kuma yan amana da alfahari da kwankwaso. Kwankwaso mai girma kana nan da alfarma. Honorable Ahmad Audi zarewa shi ma na haka kwankwaso. Kwankwaso mai girma kana nan da alfarma. Marafan rogo da karaye yana kishi na kwankwaso. Kwankwaso mai girma kana nan da alfarma. Gaisuwa ga jagora Alhaji Bala Inshora na kwankwaso. Kwankwaso mai girma kana nan da alfarma. Jama'a mafi girma suna gwanka mai girma. Kwankwaso mai girma kana nan da alfarma. A zage ka yi suna masu yabon kana suna. Tafiyar ka mai daraja mu ba ma butulcewa. Kwankwaso mai girma kana nan da alfarma. A zage ka ai suna masu yabon kana suna. Tafiyar ka mai daraja mu ba ma butulce ba.